Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida group haɗakar mawaƙan Nijar kenan. To barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Da fatan duka kuna cikin ƙoshin lafiya, kuma da fatan duka kun shigo dare lafiya. To alhamdulillahi Hausawa suka ce lokaci baya ƙarya. To da wannan lokaci ne muka ce za mu haɗu da shugaban group domin tattaunawa da shi akan tafiyar wannan gidan. Saboda haka sai a ba mu aron kunnuwa, a ba mu wannan dama da wannan lokaci domin mu samu mu tattauna da shugaban wannan tafiya. To kafin nan kuma ina so yi amfani da wannan dama in yi wani ɗan jan kunne ko in ce wani ɗan gargaɗi ga 'yan cikin wannan gidan insha Allah. Duk wanda yake cikin wannan gidan ya san cewa a cikin wannan tafiya tamu babu babba babu yaro. Duk wanda ya shigo ko yau ka shigo a cikin wannan gidan to ka sani cewa kai babba ne. In dai ɗan Nijar kake to ka san cewa kai abokin tafiya ne a cikin wannan gidan. Sannan muna son duk wanda zai tafi da mu a cikin wannan gidan ya kasance cewa ya ba da yardarsa da kuma amanarsa ga duk wanda yake cikin wannan gidan. Ba wai sai ga shugaban group ba ko wakilan group ɗin. Kowa da yake cikin wannan gidan ya kamata ya yarda da wani a cikin wannan gida idan ana so a yi tafiya cikin kwanciyar hankali. Ya zamana cewa dukkanmu mun ba da yardarmu ga duk wanda yake cikin wannan gidan. Wannan na yarda da shi, wannan na yarda da shi. Duk wanda yake cikin wannan gida ya zamanto cewa ka saka yardarka, ka ba da yardarka da kuma amanarka gare shi. Ka ba da gaskiya da cewa na yarda da wane, na yarda duk wanda yake cikin wannan gidan domin mu dukkanmu 'yan Nijar ne. Idan muna son tafiyar mu ta yi kyau sai mun saka yarda da amana da kuma riƙon gaskiya a cikin zukatanmu, sannan tafiyar mu za ta yi kyau. Saboda haka wannan shine gargaɗin da nake so in yi wa 'yan cikin wannan gidan. Duk wanda ya shigo wannan gidan ya san cewa ya shigo gida ne da aka haɗa shi domin a tallafa wa juna. Gida ne da aka yi domin taimakayya tsakanin juna. Duk wanda ya zama ɗan Nijar yake, babba ne shi ko ƙarami ne a cikin mawaƙa, mawaƙi ne kai ko ɗan fim ne kai, a cikin waƙa an san ka a duniya, ko kuma a yanzu ka taso ko kuma a yanzu kake son shigowa. Kai ɗan fim ne an san ka a duniya, ko yanzu kake koyo, ko a yanzu kake shigowa, ko kuma kana sha'awar shiga. To dukkanmu ɗaya ne. Muna son mu taimaki junanmu ne. Ya zamanto cewa idan mai buƙatar shigowa ya taho a janyo shi, a ba shi shawara game da tafiyar. Shi kuma idan wanda yake cikin ne, shi ko ya zamanto cewa yana taimakawa na ƙasan shi, na ƙasa ya zamanto cewa yana taimakawa na sama. Domin duka a cikin wannan gidan ba mu san juna ba, babu wanda ya taɓa ganin wani. An haɗu ne a cikin wannan gidan domin a yi tafiya da zuciya guda. Saboda haka duk cikin wannan gidan babu wanda ya san wani. To mu miƙa amanarmu da junanmu domin mun yarda da cewa mu 'yan Nijar ne, to mu zamanto cewa mun ba da amanarmu. Ma'assalam. A yanzu za mu tattauna da shugaban tafiya mai suna Dawi, tare da ni naku Bilyaminu Yahaya, wanda aka fi sani da ɗan Tunga Producer. A yanzu za mu tattauna da shugaban tafiya mai suna Dauda Shu'aibu. Da fatan dai Dauda Shu'aibu, wanda aka fi sani da Dawiso, yana jin mu, wanda shine shugaban wannan tafiyar tamu. Da fatan dai yana jin mu. Muna yi masa sallama irin ta addinin musulunci. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, muna so idan Dawi yana jin mu ya fito ya nuna mana cewa yana kan layi shi ma. Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Lallai kam ina tare da ku a cikin wannan tafiya, kuma ina saurare na ji wata tambaya ake tafa da ita game da group ɗin nan, ko game da jama'a ma zan ce baki ɗaya. Sauraron ka nake kan Malam Binyamin. To alhamdulillah, tunda muna tare da kai, duk da cewa na faɗi sunanka, amma ina so ka fito ka ƙara wa masu saurare ƙarin bayani game da sunan naka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen gidan nan, barkanku da yau, barkanku da warhaka. Kuna tare da naku wanda kuka fi sani da darakta, ko kuma in ce Dawiso. Amma asalin suna shine Dauda Sha'aibu Nwala, cikin karshen Balbaje a cikin jihar Zandar kuma. To alhamdulillahi, masu sauraron mu kun ji sunan shugaban namu, Dauda Sha'aibu, amma an fi saninsa da Dawiso. To Malam Dauda, a da babu wannan group mai suna haɗakar mawaƙan Nijar. A yanzu kuma sai muka gan shi kwatsam,
kuma muka ga cewa ku ne wanda kuka ƙirƙiri wannan group. To me ya ja ra'ayinku ya ba ku wannan tunani na cewa ku haɗa wannan group domin a yi wannan tafiya ta haɗakar mawaƙan Nijar gabaki ɗaya 'yan ƙasar Nijar mawaƙa da kuma 'yan fim? Kam ita wannan group da ta haɗakar mawaƙan Nijar ba, ita mun buɗe ta ne saboda cewa mun lura muna da mawaƙa wanda suna da basiran waƙa kuma ba su san yadda za su yi amfani da basirarsu ba. Don ko ni kaina kan da mawaƙi ne, daga baya sai na ga cewa ba ni da goyon baya akan harkar da nake ta waƙa. To kuma yanzu sai na samu ƙarfin gwiwa na dan muna tare da wani wanda ake ce mai Musti Mai Zamani, yana cikin gidan nan shi ma, kuma shi ne ma wanda yake taya ni aikin nan sosai ma kam, kuma shi ne ƙara wani ƙarfin gwiwa wajen buɗe wannan group ɗin na haɗakar mawaƙan Hausa ba. To Malam Dawiso mun ji ƙarin bayaninka. To Malam Dawi sai gashi kuma a cikin tafiyar kai ne aka baiwa shugabanci na wannan tafiya. To wane irin ci gaba za ka kawo ma mutanen da suke cikin wannan gidan? Wane irin ci gaba za ka kawo wa wannan tafiya da aka haɗa mai suna haɗakar mawaƙan Nijar? Wane irin aiki, wane irin amfani za ka yi musu domin wannan shugabanci da suka baka kuma suka baka shi cikin yarda da amana? To wane ci gaba za ka iya kawo musu a cikin wannan tafiya? Ci gaban da zan iya kawowa a matsayina na shugaban group, ko in ce wanda aka wakilta a cikin group ɗin nan ya jagoranci al'umma da suke ciki, shine zan ware adadin mawaƙa nawa ne a cikin group, in ware adadin 'yan fim nawa ne a cikin group. Shi wannan amfanin shi, wannan ko in ce ci gaban da zan iya kawowa waɗanda ba su da ƙarfi da kuma waɗanda suke da niyyar waƙa amma ba su san yadda za su yi ta ba. To wannan haɗakar tamu da muka yi a cikinta muna da niyyar buɗe wani reshe na asusu na mawaƙa. Kenan kaga haka nan ne in muna so mu yi wani wasa a wani wuri ko kuma wani abu ya kama mawaƙa suna so su haɗu, wani ya ga wani ko suna so su yi waƙa tare, to ta hanyar wannan asusun na mawaƙa nan ne za a iya musu komai suke so a ciki saboda nasu ne dama. To Malam Dauda mun ji kayi bayani akan asusu a cikin wannan tafiya. To shin kun fara gabatar da wannan asusun ko ko a'a kuna shirin ne ku shigo da wannan tsari na asusu a cikin wannan tafiya? Lalle kam haka ne wannan maganan asusu. Yanzu tukun muna nan muna ƙoƙari, muna iya bakin ƙoƙarin mu zance kam wajen mu tantance mawaƙi nawa ne a cikin gidan nan, mu san adadin 'yan fim nawa ne a cikin gidan nan, mu san kuma adadin masu goyon bayan mu. Bayan duka wannan mun gama mun ware su, kuma a cikin da za a samu mu yi shawara mu kanmu mu ji wane ne yake tare da mu wajen tafiyan buɗe wannan asusu, kuma wane ne wanda baya tare da mu, kuma akan wata manufa ne za a buɗe wannan asusu. Duka sai mun haɗa mawaƙan tukun an yi mutum da su a ji wata matsaya ce aka tsaya. Kenan kaga nan ne za mu iya tantance me ya kamata a yi. Dan a yanzu dai kan ba a tsara komai game da asusu ba, amma dai ana tunanin yin shi insha Allah. To kenan Malam Dawi idan na fahimce ka kana nufin har yanzu ba ku gama samun haɗin kan al'ummar da suke cikin wannan gidan ba. To kenan akwai wa'yansu ne masu wanda suka nuna muku kamar ba za su yarda da wannan tafiyar bane ko kuma a'a har yanzu dai ba ku iya tantancewa bane da jama'ar da suke cikin wannan gidan? Haka ne kam, mun samu mutane da yawa da suke goyon bayan mu a wannan tahiyar. To abu biyu ne ma ya saka mu yanzu ba mu fara magana akan wannan group ba na haɗakar mawaƙa ba, saboda mun samu mutane sosai kam, amma ba mu samu kuma adadin mutanen da muke so mu samu ba a wannan tahiya tamu. Kuma abu na biyu da yasa ba mu fara magana akai ba, har yanzu ba mu gama tantance adadin mawaƙa nawa ne a cikin wannan tahiya tamu ba. Sai mun gama tantance adadin mawaƙa nawa ne a cikin wannan tahiya tamu sannan mu samu cewa adadin mutanen da muke buƙata sun haɗu a wannan tahiya tamu ko ko ba su haɗu ba, mutum nawa ne ake nema kuma ta ya za mu yi mu same su. Na ce Malam Dawi wane goyon baya ya kamata al'umma su bada domin a yi wannan tafiya, domin a samu wannan tafiyar ta ɗaure? Wane goyon baya ya kamata al'ummar da suke cikin wannan gidan ya kamata a ce sun bayar game da wannan tafiya domin ana son tafiyar ta ɗaure kuma ana son a cimma abin da ake buƙata. To wane goyon baya ya kamata a ce al'umma sun bada? Kam mu yanzu goyon bayan da muke so al'umma su bamu a wannan tahiya tamu shine mutanen da suke ciki, ba sai kai mawaƙi ba ne, ba sai kai ɗan fim ba ne,
in dai kai zama na cewa kawai ɗan Nijar ne, muna so ka ba mu haɗin kai. Dan haɗin kai shine zai sa ta yi wannan tamu da muka ɗauko ta group haɗakar mawaƙa ta ɗore. Dan in ba haɗin kai daman shi haka ne, rayuwa ba ta yin daidai. Ba ka haɗa mutane ka ce kowa sai ka mishi daidai. Amma in kuna da haɗin kai tsakaninku, ko da an tauye wani daga cikinku zai iya yin haƙuri da ku saboda wannan haɗin kan. Balle mu muna so ne kan mu yi aiki na ƙasa yanzu. Wannan aikin da muke so mu yi na haɗakar mawaƙa, za mu tallafa wa mawaƙanmu ne na ƙasanmu a gurin muke nan mu. Malam Dawi, na ji kayi magana akan adadi. To kenan kamar adadin mutum nawa ake buƙata a cikin wannan gidan? Adadin mutum nawa ake buƙata domin a samu gidan ya cika daidai ta yanda za a gabatar da komi da komi? Masu saurare suna jin ka. A lallai kam mu yanzu kam adadin da muke so mu samu, ya samu cewa kowace jiha a cikin jihohin da suke Nijar, jiha 8 ko, ya zama na cewa kowace jiha aƙalla ma a ce tana da mutum 4 ko 5. Amma ko mutum ɗaya muka samu yake wakiltar jihar su a wannan tahiya, muna murna da hakan. Kuma wannan mutanen namu muna ƙoƙari mu ga mun haɗa kansu na cewa ba wai dan kuna da yawa a jiha ba zai zama na cewa shi wancan dan shi kaɗai ne a jiha shi bai da wani ƙarfi a cikinku. A'a, shi ma yana da ƙarfi. Dan menene wannan haɗakar da za a yi ta mawaƙa ce. Kenan kaga mawaƙi ɗaya zai ɗaukar ɗawainiyar jihan shi gabaki ɗaya. Da mawaƙan da suke jihan shi zai samu goyon bayan mutanen shi kuma da kuma mawaƙan da suke cikin jihar shi. To Malam Dawi, game da samun wa'annan mutane na cikin wannan tafiya kamar na jihohi, shin kun yi sanarwar wannan group ne ga jihohin da ke cikin Nijar, ko kuma a'a kuna shirin yin sanarwa ne? Kuma ta ya za ku iya haɗa wa'annan mutanen da kuke buƙata a cikin wannan gida? A lallai kam nake ce da kai, mu ta hanyar da muke tunanin za mu iya haɗa wannan mawaƙa na wannan jihohi ta hanyar mutane da suke goyon bayan mu wanda su ba mawaƙa ba ne. Dan a nan ne su ne masu tallar group. Dan mawaƙi ba tallan group yake ba, amma shi ma in wani ɗan uwan shi mawaƙi ya ji zai iya shigowa cikin wannan tahiya in ya ji yana ra'ayin haka. To kenan kaga mu ta wannan hanyar ta al'umma wanda cewa su ba mawaƙa ba ne, ba fim ba ne, 'yan kishin ƙasa ne. To kowane mai kishin jihar shi in ya ji tahiya ta ci gaba ce zai so ya sayo wani daga cikin mutanen shi. Malam Dawi, a cikin Nijar da akwai manya-manyan mawaƙa da 'yan fim wanda suke an san su a cikin wannan duniyar tamu gabaki ɗaya. To shin da akwai su a cikin wannan tafiya, ko kuma a'a ba su kawai a wannan tafiyar ta ƙananan mawaƙa ne? To sai mun ji dai ƙarin bayaninka. Lallai kam nake ce da kai wannan tahiya ta mu yanzu dai babu manyan mawaƙa cikin ta. Amma muna sa ran nan gaba insha Allah zuwa wani ɗan lokaci kaɗan muka gama kan haɗa kan ƙananan mawaƙa tukun muka san adadin mawaƙa nawa ne masu goyon bayan mu da kuma adadin mutane na gari masu kishin ƙasa. Adadin nawa ne suke goyon bayan mu. To ta nan ne za mu iya samun cewa a'a, wannan babban mawaƙi ne, an san shi a duniya. Za mu iya sayo shi a cikin group ɗin mu dan shi zai ba mu ƙarfin gwiwa wajen group ɗin mu ya sanu a cikin duniya. In na fahimce ka kenan wannan tafiyar ba ta mawaƙa kaɗai ba ce ba, ko kuma 'yan fim. Ko da mutum ba mawaƙi ba ne zai iya shigowa ya tafiya tare da ku a cikin wannan tafiyan, kuma zai iya bayar da gudunmuwarsa. A wannan tahiya ta mu gaskiya kam ta kishin ƙasa ce za a ce kawai. Amma menene an buɗe ta ne akan haɗakar mawaƙan Nijar. Dan haɗakar da aka ce ta ana nufin ɗan kowace jiha, ba ɗan jiha ɗaya ba. Za a haɗa su kowanne ba kowanne shawara, kuma kowanne ji ci gaban da kowanne ya samu. Dan a iya haka ne wani mawaƙin da yake wata jiha ko yake wani gari zai iya sanin wani mawaƙin da yake cikin wata jiha ko cikin wani gari na cikin Nijar. A cikin wannan haɗaka tamu muna iya bakin ƙoƙarin mu na mu sanar da cewa kowane mawaƙi an san shi a huska, kuma an san sunan shi, an san garin da yake, an san kuma a jihar da yake. Iya bakin ƙoƙarin mu muna yi akan haka. Shugaban wannan tafiya, ɗazu ka yi magana akan asusu. Shin ta ya kake ganin za a iya haɗa wannan asusu? Ta ya za a tsara wannan asusun har kuma al'ummar da suke cikin wannan tafiya su yarda da wannan asusun har ya zamanto cewa gashi an dawwamar da shi, an tabbatar da wannan asusun har ya ɗaure, an dinga samun abin da ake buƙata a cikin wannan tafiya game da asusu? A lallai kam wannan asusu da nake maka bayani akan shi ba, za mu